Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da aka yi. To kai wani irin mai gadi ne kana ta bacci, ai za a zo a wuce gidan ba. To me yake tafi da kai? Gurin Alhaji na zo. Ba za a gan shi ba. Ban gane ba zan gan shi ba. Allah ba za a gan shi ba. Kowa ya Wai me yasa ku masu gadin nan yanzu sai na baka wani abu kenan kake nufi ko kuwa? ce mai gadi. To me? Ni fa gurin Alhaji na zo. Wallahi ko gurin ya kama ba za ka gan shi ba. Wallahi ba za a gan shi ba. Ba za a gan shi ba. Amin alaikum assalam. Kai yanzu da abin da nake gaya ma ba ka ji kiran tun daga cikin gidan na saman biyu nake da na hana ka cin mutuncin mutanen nan, na hana ka cin mutuncin wanda ya zuna sai ka ringa cin mai mutunci. Haka ake yi? Ya gobe. Ko ban hana ka bane? Ka hana ni. To da kai yau na baka mutunci saki inda abin da ka cin mutunci. Ga wadan Allah ba shi hakuri ba. A'a ina. Ai ba zancen hakuri. Dan Allah ba taimaka mu. Kaga da ɗa gaban kawai. Taimaka mu. Allah ba ai hakuri. Sai na rage ma albashi. Sai kuma kai mutunci Taimaka. saki biyu ba wani. Ba wani. A daɗa gaba. Sai ka tafi. To Alhaji Baba ka yi hakuri. ba damuwa tunda ya tafi. Yanzu ina neman masa alfarma a dawo da shi ya ci gaba da aikinsa. Amma dai wannan ya zama jan kuɗi. To shikenan baba, amma fa girman kai gani wallahi sai ma zan ma dare. To ai Amma da ba na haka ba zan dare shi ba. ba komai. Ai ba haka ake yi ba. Ba komai. Ya gida ya kwana biyu. Alhamdulillah.